Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna Rabo TV domin samun interview comedy. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku mana liking ɗin bidiyon nan. Hai, akwai matsala. Ya, ke mi lafiya? Lafiya lau wallahi, wannan yunwa yayi yawa a garin nan. Ni kaina na zo akwai wani motsi ne. Kai wani motsi wai gidan ku ba wani wannan ne. Wallahi na kai sati biyu ba daure tukunyawa. An samu matsala da gidan mu ne har da gidan ku. Wallahi wai gidan ku gabaki ɗaya ba wani yanzu sai ka ce mun ba lissafi. Wallahi ba wani lissafi, ka san mulkin Baba Buhari nan. Kai wani ba mulkin Baba Buhari bane. Kawai da Allah ya magance mana wannan matsala. Kawai da abin da yayi ba yanda zamu yi, kawai sai dai roƙon Allah mu dage da ibada da roƙon Allah, Allah ya magance mana wannan matsala. Da wannan sabon president din ma da zai hau Tinubu yanzu mu bukata muke a rantsan mana da shi. Allah ya sa abubuwa ɗan ragu, tsadan abubuwan na duk ya ragu, saboda yanzu ana cikin yunwa. Ba ma yunwa ba, ga rasa rayukan da ake yi, kidnapping menene, ka Allah ya magance mana, mu dage kawai da addu'a. Amma wallahi cikin ya kuri ne da kan ni da ma azumi nake yi wallahi. Ko azumin ma ai ana so sai ka dan yi sauri. In ba ka yi sauri ba ai ba magana azumi. To mu da wannan tulubin da zai hawa, Allah ya ba shi damar gyara daga wannan matsala. Cin ya ake cin kwana biyu ana hutawa. Wai ya maganin gidanku ne, na san irin gidanku ba a rasa rago. Wallahi akwai tausayi, amma akwai wani gari ya kai sati biyu a jiki. To ai ko wata ɗaya ka kawo mana. Kai wani wata, kai ko shekara ya je kawo mana shi. A kawo shi? A kawo ni nan ka ji yunwa, na fi ka jin yunwa. Rigimar ciki gwara ta waje. Wanda ta waje sosai, na fi ka jin yunwa. Allah je sa. Kai wallahi na fi ka jin yunwa. Wani kwana uku ban ci abinci ba. Bari ya kawo garin nan sai na nuna ma na fi ka jin yunwa. Ni na fi ka jin yunwa. Ciki na ba komai. Wai kiɗin nan ba zai dawo bane wani. Ni tunanin da yake waki na daura. Takwas ma fa nake ganin ka. Wallahi ni kana ba na ganin sosai wallahi. Ni na fi shi jin yunwa ne. Ayo! Kada zuwa tashar Rabo TV, inda wannan ne farkon zuwan ka manta ka danna mana subscribing sana ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda daga mun saki sabon comedy zaka gan shi kai tsaye, sannan kai mana liking kai mana sharing.